Kai jama'a. Kin ji wani irin nutsuwa da na samu da na shigo gidan nan? Maula, ni fa in na bar gidan nan babu abin da nake tunani sama da ki. Kin ga in ina tuki, ke ke zuwan mu. Idan na tafi wajen aiki, ke kike zuwan mu. Idan ina hira da abokaina, ke ke zuwan mu. Ai na yi tunanin 'yan matan Abuja sun matar da kai fuska na. Babban takaici na ɗaya. Yanda ya saka mata bakin aljihun shi take tafata ka da kuɗin shi wanda ni kaina ma bana yin haka. Saninki? Sorry da Allah, dama na fito daga wanka ne? Sai na tsaya na gama shiryawa. Ya kalau ya koya bebin naki. Yana nan lafiya. Wallahi yaya, na rasa taya aka yi Nasiru ya ɗauko wannan bakin halin ya sanya wa shi. Halin namiji kuma? Ai wata ran idan namiji ya miki wani abu ko ji zaki kamar ki kashe dan iska ki huta.